Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa barkanku da wannan lokaci. Barkanku kuma da sake kasancewa da ni a cikin wannan audio. Yan uwa, a cikin wannan audio ina mai farin cikin sanar da ku cewa WhatsApp group namu mun bude shi mun dawo active, wanda insha Allah akwai update wanda zamu na saka muku akan lokaci. Wanda wannan update din sun hada da abubuwan da suka shafi cryptocurrencies da irin platforms wanda za a samu alkhairi daga cikinsu, da irin legit airdrop hakan nan, da signals kuma, wanda insha Allah na san duk wanda ya shiga wannan WhatsApp group din zai matukar mamaki, kuma insha Allah na san zai gainin wani abu daga wannan group din. Wanda wannan group din insha Allah dukkan wani abu related with abubuwan da muke daurawa, domin kun san wannan YouTube ba kowane bidiyo bane za ka zo ka daura, domin in ka daura abu a YouTube ka daura shi publicly ne, wanda kuma wani abu idan ka daura shi yana buƙatar a tuntube ka ko na abu makamancin haka, ko kuma neman ƙarin bayani dai daga gare ka. To domin irin kaman platforms hakan nan ko kuma wasu airdrop, yana da kyau a ce abun an tattauna shi a gida kafin a kai shi waje. To insha Allah shine na kalla wannan abin ya kamata a ce mun dawo active, wato ainihin a WhatsApp namu, domin muna tattauna abubuwan da ya kamata, kuma muna kawo abubuwan a daidai lokacin da ya kamata kafin mu je mu daura a channel. Domin kun ga in mutum zai daura abu a channel zai zo yayi recording, zai zo yayi editing da dai wasu abubuwa makamantan haka. To kaga kafin ka daura in abin da wucewa ne ya riga ya wuce. To amma matukar akwai inda ake haduwa ana teamwork din nan, abin zai matukar taimakawa, kuma kowa zai ji daɗin haka. To shine naga ya kamata a ce mun bude wannan group namu din, kuma kowa da Allah ya zo ya performing daga ciki, domin haduwa za mu yi mu amfani kai da juna, wanda Bahaushe yake cewa a gudu tare a tsira tare. To insha Allah WhatsApp group namu yana nan active, kuma duk wani update da ya kamata za mu na sakan shi, wanda kuma insha Allah in ana performing sosai akwai irin giveaways da za mu na bayarwa, wanda ya kama da irin wannan cash giveaway, airtime giveaway, coins giveaway, da kuma data giveaway, wanda insha Allah za mu yi kokarin yin hakan a ko da wani irin lokaci wannan din za ta iya kasancewa. Na san insha Allah duk wanda ya shiga wannan WhatsApp group din ba zai yi asarar data shi ba. Wanda kuma akwai irin update wanda suke zuwa, kamar a ce za a ɗanyi abu ne haka in brief time ko hakan nan za a zo a gama da shi. To ya kamata a ce ɗaya da dukan ku ba ku samu ba, a ce wa'ansu daga cikin ku sun yi amfana da wannan abu, domin kullum buƙatar mu shine mu ga mun kawo abin da za ku amfana. To in uwa yanzu haka da nake muku magana akwai abubuwa masu matukar amfani wanda nake so dukan ku zo mu haɗu mu amfana. To amma ina yin bidiyo akan abin kafin a ce na daura bidiyon, abin zai iya dauka na irin kwana ɗaya haka nan zuwa kwana biyu. To amma matukar da ce WhatsApp group namu yana aiki, to kun ga zan zo na yi gibin naku updated, zan zo in sanar muku da wannan abun a daidai lokacin da ya kamata, kafin na zo kuma na daura a channel nawa domin ku ƙara fahimtar abin. To yan uwa, akwai abubuwa wanda suke zuwa a irin misali a ce abubuwan irin kamar na samun kati ne ko data hakan nan. To yana da kyau a ce in kamar akwai group nan ana sanar da ku, za ku je kuma ku samu wani abu. To dan na san kuma ɗaya dukan ku akwai wanda suke jiran update daga gare ku, to hakan ne hakan ne ƙara ƙarfafa mun gwiwan wajen buɗe wannan WhatsApp group din. Dan ajiye muku link din WhatsApp group din a description na wannan bidiyon. To yan ku sani, duk wanda ya join wannan WhatsApp group din zan ajiye link nawa wanda zai mun magana, wanda zai tafi mai da rubutu akan clipboard nashi, wanda in yaje kawai zai sending ne kamar haka. Bayan ka tura insha Allah idan naga sakon naka, duk wanda ya join group din kuriya manta zo dan na link na biyun nan wanda zan ajiye a description, wanda hakan ne zai bashi damar da zarar ya tura wannan abu insha Allah akwai kyautar ni CEO na wannan tasha Bintu Kurtek zan mai wannan kyauta insha Allah. Yan uwa, bana so na cika ko dogon surutu domin audio ne tsayi, kawai ku garzayo zuwa WhatsApp group namu, wanda insha Allah yanzu haka ina nan tafe da wani update wanda na san dukkan wanda yake bibiya ta zai amfana da wannan abu. Nagode.